fahari zai na ba ku labarin tafiya ta, labari zai na ba ku akan soyayya ta yan uwa, labari zai na ba ku akan bisa tafiya na. Me shirya za mu je da ni da abokaina, ga Mustapha Karkasara da Abdul na gurina, kullum haɗuwa muke akan ta matattauna, kowa murna yake da nuna so kauna. Wata rana akwan a tashi har mai sa rana, wani lokaci ina gina kwance katifa na, sai aboki na ya zo yana kwankwasa kofa ta, ga ido na ya rufe bacci na ɗauka ta, sai na tambayi waye ya ce Abdul ɗan auta, sai na tashi da hanzari na buɗe kofa ta, na yi mamakin ganin sa alhini fuskata, sai ya ganna a firgici ya ce me ke damun ka, sai na ce ba komai mamaki da na ganka, sai ya ce kwantar da hankali kar ka yi yau shakka, na zaune don matattauna abin da ke ranka, na gyara zama sai ka furta bayananka, na san za ka yi tunani a kai har kai shakka, tafiya ce ta kama hannu wallahi ba shakka, amma na zo don matauna bayananka, tafiya ce ta kama hannu da ni da amfana, ya ban umarni wanda babu da shi kaina, to yaya zan yi hakan ya sahari kuna, sai ya ɗauko guziri ya bandan da rike kaina, sai ya bihe ni da addu'a Allah ka haira mutunci na, haka mun kai sallama da Abdul na wina, Abdul kafilan amini ne guna, na ji daɗin mangalan mari da yi batu kaina, haka bayan kwana biyu tafiyar ta kama mu, a cikin da masoya masu ƙaunar tafiyar mu, akwai sadan lahisas shi mahayar kamu, mai sadan lahisas amini ne guna, shi ma addu'a yake Allah ka haira mutunci na, ga Amir kwallowa amini ne guna, shi ma addu'a yake Allah ka haira mutunci na, akwai yaya na Hamisu si da kwanawa.